Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Yau tsarabar tamu ita ce haƙƙin ɗan adam. Wato ko shiri ne mai dogon zango, shiri ne ingantacce mai kyau kuma wanda zai bada ma'ana. Na sani kun sani sakamakon kallon jaruman wayannan shiri kun san cewa fim ɗin nan zai kyau kuma zai bada ma'ana. To masu kawarin mu da masu sauraron mu, ba dai sai mun gaya muku ba, daga hannun daman mu ko kuma daga hannun damarka za ga shugaban masu cuta na masana'antar Kannywood gaba ɗaya kwata. Wata kowa ake nufi kenan, Baba Dan Audu. Tsakiya ga babban jarumin masana'antar Kannywood, wata ko mawaki, fasihi da kuma darakto, wata ko Adam Zango. A gefensa ga babban jarumi na fim ɗin a duniya, wata ko Tijjani Asasi. Ka san wannan fim ɗin za a yi daba kuma za a yi cuta kuma zai bada abin dariya da sauransu. To masu sauraro, kada ku sha'afa dai da surutu na, kada dai ku manta da Allah da Annabi kamar yadda aka saba kullum. Ku yi mana tukwici da subscribe, ku yi mana like da comment domin samun ƙwarin gwiwa kawo muku fina-finan Kannywood da kuma sauran labaran da suke cikin masana'antar Kannywood. Mun gode.